taka nan. Zan aike ka. Ka so min magi da naira 10. Ko. Gishiri na naira 10. Kana ji? Na rantse da Allah. Na san shiriri. Sannan kuma in aike ka. Shiriri ta nan taka. Na aike ka? Kuma za ka ji. Wannan gishirin 10. Wannan. Magin 10. Gishirin 10, magin 10. Yauwa, salon kuma na san shiriri kanka. In aike ka ka tafi shiriri ta to don haka inda na aike ka kai maza ka ci. Me ke ana wajen? Wallahi Allah, ake na ake, mamu ta ake ni ta ce so da gishirin 10 magin 10. Ina da gishirin 10 gishirin ko ta ce 10 magin. Abin da yake faɗa? Amma ɗan iska ne kai. Amma kai dan uwar ka ɗin.